danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a cikin sauƙi. Wato hukuma aiki wato kai min afuwa maimakon kai min hukuma, ka aikata min afuwa ka aikata min hukuma, kuma ina roƙon ka yarda da ni a madadin kai shi da ni. yace wasani li athariha yace fa awwal sifa wasani li athariha al-murattabi alaiha. Na farko maganar sifa ne, siffar Allah cewa yana yadda da abubuwa, cikin siffar Allah cewa yana yin fushi da abubuwa. To na biyun kuwa tasirin wannan sifar, saboda idan ya yarda da abu sai mai rabata zalika kullahu bi zatihi subhanahu, sannan manzon Allah ya daure wannan gabaki ɗaya da zatin Ubangiji subhanahu wataala, wa anna zalika kullahu raji'un ilayhi wahdahu, cewa dukkanin waɗannan abubuwan suna komawa ga Allah. Fama a'udhu minhu waqi'un bi mashi'atika wa iradatika, abinda nake neman tsari daga gare shi ya Allah yana afkuwa ne da mashi'arka da nufinka. Wa ma a'udhu bihi min ridda bi mashi'atika wa iradatika, kuma abinda nake neman a tsare ni da shi ya taimaka min wajen tsarewa zuwa ina neman yaddarka da afurka su tsare ni daga fushinka da hukubarka, shi ma yana faruwa ne da mashi'arka da nufinka. In shi ta an tarda an abdika wato afi idan kana so, in ka ga dama za ka yadda da bawanka, za ka yi masa afuwa. Wa in shi ta an tarda alaihi fa i'adati mimma akrahu wa ahdiru wa ahdiru. Neman tsarin da nake yi, neman tsari nake daga abin da ni ba na so kuma nake tsoronsa. Wa man uhu an yahilla bi huwa bi mashi'atika aidan, kuma ka hana wannan abin ya afku gare ni ya same ni, shi ba mashi'ar kai. Da abin da ake ki ga baki ɗaya yana afkuwa ne da qadda'inka ya Allah da kuma mashi'arka. Fa iyadi bika minka, to ni kuma neman tsari da nayi, ina neman tsari da kai daga kai, wajen zatin da Allah daga zatin da Allah. Iyadi bi haulika wa quwwatika wa qudratika wa rahmatika wa ihsanika, ai ina zo ne ina jingina, ina neman ƙarfinka da kudurarka da rahamanka da kyautayenka, mimma yakunu bi haulika wa quwwatika wa qadraka wa adlika wa hikmatika, daga abin da zai iya afkuwa shi ma da ikonka da ƙarfinka da kudurarka da adalci da hikmarka. Wato idan Allah ya ɗauki bawa ya sa shi a wuta, hikimarsa ce da kudurarsa ce zo wajenka, ina roƙo wannan ihsanin naka da hikima ka ɗora ta fitar daga wuta ta sa a cikin aljanna, ta fitar daga cikin fushinka ta sa a cikin yardarka, ta fitar daga cikin hukuma ta sa a cikin afuwarka. Wato shine ake cewa ba a gudu daga wajen Allah sai zuwa Allah. La manja wa la manja ilayka minka illa ilayka. In ma ka gudu daga azabar Allah, ina kake tafiya? Rahamar Allah kake tafiya. In ka gudu daga fushin Allah, wajen yadda sarki tafiya. An gani ba duk inda za ku ba mai kubutar da kai daga fushin Allah sai Allah kansa, ba mai fitar da kai daga azabar Allah sai Allah kansa. Duk inda aka je aka zagaya aka dawo,
subhanahu wa ta'ala. Saboda haka manzo Allah yake cewa ina neman tsari, na taho wajen yardarka ta tsare ni daga fushinka, na taho wajen afuwarka ta tsare ni daga ƙobarka, na taho wajen ka ya Allah ka tsare ni daga kanka. Ba wanda ya isa tsare daga kanka daga kawai hana ka kai min abin da kake so kai min ko ka ga dama kai min. Saboda haka na zo na kawo kaina, ina roƙonka kai min abin da nake so, shine ka sa a cikin rahamarka kai min afuwa ka yadda da ni. An gane wannan shine ma'anar wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fala asta'idu bi gairika min gairika, ni wajen Malam Ibrahim ina neman tsari daga wajen Malam Yushau, ba abin da na je yi ba kenan. Wala asta'izu bika min shay'in sadirin an gairi mashiyatika, kuma ba fa zuwa ne na ce ina neman tsari daga mashi'ar ka ce, bal huwa minka, na san komai daga wajen ka yake. Wala asta'izu bi gairika min shay'in huwa sadirun an mashiyatika wa qada'ika, kuma ni fa ban je wajen wannan ka ba, na ce ya lokacin sa yana ga, amma kasance ya sanya shi wasila. Allah ne abin da ya same ka, wato da duniya ga baki ɗaya ta taru kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'alam annal alam la wujtabat kullu, rubuta zai cuce. Yana cikin imani da kaddara cewa Allah subhanahu wata'ala shine yayi wannan, kuma abinda ya same ka ba yadda za a ce ya kauce maka, abinda ya kauce maka ba yadda za a yi ya sarrafa. Saka ake addu'a ana neman Allah ya kare mu daga, an gani shi yasa kake addu'a Allah ubangiji ka kare mu daga mummunan kaddara, abinda ka kaddara mun ya zama alkhairi gare mu, kada ka kaddara abin da yake sharri. Maza da ce fa'udu bika minka, illa rasikhuna fil ilmi billahi wa ma'rifatihi wa ma'rifati ubudiyyati, wato babu wanda waɗanda suke masu zurfi a cikin ilimi da sanin Allah da sanin ibadar Allah, babu wanda ya san abin da yake cikin waɗannan kalmomi na tauhidi da ilimi da ubudiyya ga Ubangiji subhanahu wataala. Wa asharna ila shay'in yasirin min ma'anaha, yace mun yi ishara zuwa wani abu dan kankani a cikin ma'anarta. Lawis tuqsiya sharhuha la qama minhu sifrun dakhab, da a ce za a wato iyakance bayani, a ce bayani akan wannan, to sai a tara littafai da yawa masu kauri. Walakin qad futiha lakal babu, to amma dai kofa a buɗe maka. Fa in dakhaltahu ra'aita ma la aynun ra'at, idan ka shiga wannan kofar ta sanin cewa komai karkashin mashi'ar Allah yake, kuma a cikin mashi'arsa akwai abin da ya yarda da shi, akwai abin da ke fushi da shi. A cikin mashi'arsa akwai afuwa, akwai hukuma, akwai abin da yake so, akwai abin da baya so. Kuma ka nemi Allah ya tsare ka daga abin da yake baya so, kuma kai ma baka san sa. Ya tsare ka, ya musanya maka da abin da yake so. To in ka fahimci wannan, ka dinga nazari a cikin wannan, ka dinga duba ikon Allah da rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan, wato kana ganin ikon Allah da kudrarsa da